Wai ka san yana aiki kuwa garin nan? Wai. Ai ba ma garin nan ba, ƙasar nan gaba ɗai. Shi wai. Janar Baba Buhari. Wai kai kakar ba za ka gane ba ne. Ina gaya ma Baba Buhari yana aiki a ƙasar nan. Wallahi samun kamar Baba Buhari a ƙasar nan yana da wuya. Wallahi baka da hankali. Wallahi ka samu matsala. Ni ne ɗan banda hankali? Ana gaya ma irin ayyukan da tallafi da Baba Buhari ke muna a ƙasar nan. Ba za ka gane ba ne. Allah ya ma albarka Baba Buhari. Gidan iska. Amma lallai ba jaki kamar gagare da ƙiƙi, maloho. Ai iska kuma sha. Kai Baba Buhari taimakon da ya mana ni har gobe ina tare da Baba Buhari wallahi sai dai a kashe ni.